Barkanku da zuwa tashar mu ta Hausa TV. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. A wannan rana ta 13 ga watan Satumba shekara ta 2021 Allah ya yi wa wannan bawan Allah rasuwa. Wato Ahmad Aliyu Tage, fitaccen jarumi a masana'antar Kano, sannan kuma kamaraman ma'aikaci ne a masana'antar Kano. Allah sarki rayuwa, kamar da al'umma suke ta jajantawa sannan kuma suke ta alshinin rasuwarsa. Bayan babbar sallar ta wuce, wani bidiyo na sai dinga yawo. Kamar yadda za ku gani a yanzu, za mu saka muku shi a yanzu yadda yake magana. Suma za su je show wani gari da dariyarsa da fara'arsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, kada ku manta muna nan mu ma wasan sallah show. Wasan sallah show. Ma da ku a show. Za ku kashe kurkurar idanunku a show. Show. Sai bayan kwana. Yau gashi Allah ya karɓi kayansa, ya riga mu gidan gaskiya. Allah ji kansa, Allah kuma ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.